Kana ji? 500 kawai zan baka. In na baka 500 kawai ɗauka zai shike. Ka san kwana nawa ne na tsaya ina bin layi kafin samu wannan? Ka ce 500? To ya haƙuri zan baka 1000. Shikenan? Ya haƙuri gata. A'a gata. Ɗauka kawai zaka kai. Kar ka damu zan ɗauka. Wani za a je a yi wa rijista ne kawai ka gane? To shikenan fa. Gaskiya ne. Fito da shi! Sasha mota! Shiga mota! Shiga zuzuzu! Ina za ku kai min ɗadan Allah don adabi me yayi? An yi amfani da nin nomba an damfari mutane naira miliyan 250. Haba malam. Mu da muke neman 200 ina shi ina wannan kuɗi. Ai da an gani a jikinmu. Wallahi laɓe ba. Jibi shuru! Wai wannan na ce ma? Ni ne ranka ne. Wallahi sharri ne. Wallahi umma. Dan litinin ban 1000 na bashi. Yanzu 1000 ce ta jefa mu a wannan bala'in kana kallo za a tafi da kai ina ji ina gani. Nim number an yi ta ne don mutum ɗaya kacal. Ba daidai ba ne wani ya ba wa wani ya amfani da nim number ɗinsa. Za mu tafi da shi a faɗaɗa bincike saboda mu jawo mutane masu taurin kai irin wannan. Let's go, let's go, let's go. Ɗan wana 'yan Najeriya, mu kiyaye kada mu bada katin shaidar mu ɗan ƙasa wani ya rijistar layinsa da shi, domin nin namba ɗinmu ta mu ce mu kaɗai. Bada abin da aka aikata da wannan katin ko wannan layin hakika kanmu zai dawo. Wannan sako ne daga ma'aikatar sadarwa ta Najeriya karkashin jagorancin ministanta Sheikh Isa Alfantami.